Barka da zuwa sashin gidan TV na Al-Hussein Records TV, wato mazababbakar fassara. Mazababbaka! Zan yi fada da wanda za ya taba shi, zan aiki a sanki ba albashi, zan baki na manin tauna kashi, ga kyauta na turaruka mai kamshi, in kika sashi babu mai raina shi, alamar karfi giba akan gane shi. Ki bai min tsada, zan jure zaman jira na yarda, wacce miyar irin ta sai a makota, ba aiki wa gatari ba mota, in na rasa ki dole in jajanta, ba kai riwara makokan cuta, mai da kuɗi gida siyan na nagarta. Ya za a yi na sakaci da mukaminki, har manya su zo su da muka sadaki, ba a kai gyaran kushin gamadinki, ke makar ki canja mai kishinki, jarumta tana a filin yaƙi, can da sai ake siye 'yan tsaki, kuma kayan amala ya wuce jaki. Ni balkanki ce kike ruda ni, in na taho gadan a rike ni, na zauce a kanki ban gane ni, mai kyan dariya da kyawun launi, kin garban kike koko a kamanni, zancen gaskiya kina burge ni, dan cuta ta san ki ta kama ni, ban bar warraka kawai ki taya ni. Ki zauna wuta, zan yi jiran sabanki ko a takarda, so mai san ki dai batun manazarta, so ya zama da fitowar marubuta, cetar laila da akan samunta, ba wayo ba zan yi mai kaunata, amma dai ki duba yar magana ta, zan babin da rabbana ya hukunta. Mun gode da ziyartar shafinmu na Al-Hussein Records TV.